Barka da zuwa tashar amd -e tv hausa tashar take take muku bina-binan hausa labaran duniya labaran kannywood gami da labaran bandariya da dai sauransu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin kawo muku sababbin labarai ingantattu. A yau dai labarin namu ya kewaya ya kewayo a inda muka binciko muku wani shahararren jarumin mawaki inda ya wallafa wani hoto a shafin na Instagram wato shafin sada zumunta wanda kuka fi sani da Nomis ji kuma gami da lakabin kai kauce. Yayin da yake wa ilahirin masoyansa na duniya baki ɗaya murnar barka da sallah. Ya tara dubban masoya ba ma a Najeriya ba har ma a kasashen ƙetare irin su Saudiya, Germany, da dai sauransu wanda yasa hakan ne wani mawaki mazaunin kasar Germany wanda aka yi wa lakabi da cizo Germany ya fito yana wa jarumin murna da farin ciki kamar yadda shi ma ya nuna haka zalika ba ma shi kadai ba ga dukkanin ilahirin dubban masoyansa su ma sun yi farin ciki sosai da sosai kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa tashar da za ta dinga kawo muku fina-finan Hausa labaran duniya labaran kannywood gami da labaran bandariya da dai sauransu. da na a bukana latsa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu amd tv hausa ta ku